da aka tashi zaben sarki sai suka ba da sunana ni ɗaya, su majalisar aka kai wa gwamnatin Rimi, Abubakar Rimi, su kuma suka dawo da ita suka ce a'a ai sunan mutum uku ake so a bayar, priority akan na farko wanda suke so a yi wa, da na biyu da na uku. To he suka ƙara sunan mutum biyu, da aka kai sai suka ce to na farko da aka sa shi abin nan namu kawunsul namu ta yi approving, saboda haka a ce an ba shi wannan sarauta. That was 1980.